Mai gida wai me yake damun ka ne? Na ga duk yanayinka ya sauya. Wato uwar gida ai dole ne ki ainihin gani a cikin irin wannan yanayi, saboda na je sayen yadi a inda na saba siye, na ga ban ga masu sayar da yadin ba kuma ban ga shagon ba. To shine na ce ko sun koma Kano ne ko sun tashi Allah masani. Kadai ka ce inda ka saba siyan yadi wato shagon Alhaji Mansur komi sauki da yake zissi kwanar mutuwa a cikin garin Zuru. Aikin san labarin gizo baya wuce na koki. Wato shagon Alhaji Mansur komi sauki, kayan su ga arha kuma ga su da sakin fuska, fara'a fal ga abokan cinikayya. Albishiranka a shagon komi sauki ba su tashi ba, suna nan inda ka san su, kawai dai sun canja rumfa ne sun yi sabon shago. A'a, komi sauki enterprises kogin arha. Ku garzayo komi sauki enterprises da ke zasi a cikin garin Zuru domin samun ingantattun yadukan zamani da za ku cancari ado a cikin al'umma ku zamo a